Me ya faru? Ga kuɗin gaba ɗaya na haɗa muku saboda haka abinda nake so da kai so nake jaririn nan ai gaggawa a sace shi a je a ma da yadda shi kawai a ɓadda shi ka gane. A bisa binciken da muka yi. Lafiya? Alhaji, a bisa binciken da muka yi ya tabbatar mana cewa wannan mara mutuncin shine wanda ya ɗauki jaririn nan. Baccin haka ya tabbatar mana da cewa akwai sa a hannun matar gidan nan. To don haka kai muna so cikin matan nan gudan wace mace ce? Yi magana. Hajiya aiki ni ba kowa ba ce ba wadda ta sani ne wannan aika bisa ga ni ba halina ba ne face illa Hajiya Zainab gata. Yanzu da wanki a kan ki kanya ni munafuka a runguma. Kai ki dauki doka. Bala'in da baki ja min ba. Alhaji. La ilaha illallah maka shirka na gindinka. Yanzu kai sharin da za ta zo ka miki wallahi imana shuru. Alhaji. Kai shi ba zanin nan sai da mahalli anan ba. Ya isa haka. Kwan Allah. Haba Alhaji ya za ka min haka wallahi tallahi sharri ne zama. Kai, Ce me? ta so mu sai. Alhaji muna so ka ba mu dama mu tafi da ita. Ke, ta so mu tafi. Ai ni alhamdulillah na gode wa Allah. Hajiya babu irin abin da baki dora min a cikin gidan nan ba abin da baki. Ina za ki na tauna tauna. Wuce mu tafi. Ai kuma ke da gidan nan kuma sai dai daga hanyar sai hawo ko mai gidan. Kai, wuce ka tafi shi. Za ka taimaka maka ya ita da. Za ta gudu ƴan nan kai za ta gudu da. Ai ko sai Allah za ta gudu bai kira ce matan nan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kin gani dai. Abu ya mutu a cikin gida. Kin gani dai. Dan Allah dan Annabi ki shiru Allah ya baki hakuri. Allah ya huce zuciyarki. Kin ga abin da nake gaya miki. Wannan yar uwata ce. Na sha gaya miki. A taso wata a kan ido na ta taso babu irin wannan a tare da ita. To kuma kin tsananta. Ai ka kenan suka shigo. To da na bi ta taki me kike zato zai faru? Yanzu kunya ba ke ji kunya ba. An wace ce ga yanan kin zargi. Wallahi naji. Sai ga kishiya da muke tare da ita na dauke ta da amana. Allah ya baka. Yaya mu za mu koma. Alhaji. Allah ya baka hakuri a yafe mu. A sama hamini. Bashir sai ka zo. Ina sauraron kar ka samu da. Yaya mu za mu tafi Allah ya kiyaye gaba. Amma da dauri daga na har ƙarshen duniya in ana yi a bata ni na da takalmin na ne man. Ka dawo daga nan dan ji sanyi Bashir. Kin haƙura baturiya. Na haƙura. Zan biyo ki har gida. Haka nan ku cika dumi da yawa wallahi. Sai ka shigo Bashir ko? Ni an zo gai da uwa. Muhammad fa bai shaku da ni ba sai ɗari ike yi da ni. Ai, wato babu wanda ya kai farin cikin wannan al'amari. Wannan al'amari da muka zo muka gane gaskiya aka gane makircin da ya sa ka fita daga cikin gidanmu. Abin da ya sa na faɗa haka shi kwanaki mun taɓa wata magana da shi. Na yi ƙoƙarin faɗa masa sai na ga bai kamata ma a ce ne masa magana ba. Saboda wasu lokutan akwai magana ta manya. Ba kuma wani abu bane ya tsaye min a rai illa duk lokacin da zan ganka sai na ji a jikina wannan jini na ne. To amma ka san abin da Allah ya ɓoye idan bai bayyana shi ba ka isa ka buɗe shi ba. To babban farin ciki na da Allah ya sa muka zo muka gane cewa kai dan cikin gida ne wanda na taɓa faɗa maka cewar in aka duba tarbiyyarsa gaba ɗaya ta cikin gidan ku ce. Ko ban faɗa maka ba. To wannan abin shi dalilin da yasa na faɗa ma sai na baka abin a dunkule sakamakon na tabbatar da cewar ni am filin wannan jini ne. To Allah ya sa mun zo mun gane haka mun gode wa Rabbul Izzati kuma wannan al'amari da ya zo ya faru har aka zo aka shiga cikin wannan al'amari wanda Allah ba zai kama mu da wannan laifi ba sakamakon ba zai kama bawansa da abin da bai sani ba. To alhamdulillah da an zo an gane wannan al'amari kuma an zo an san yadda za a yi a daidaita shi kuma na yi farin ciki da tabbashin da Allah subhanahu wataala ya nuna mana cewa na kai dan cikin gida ne. To sai dai hanzari ba gudu ba, wato ina so in koma can ainihin ƙauyen da aka rike ni. Akwai wani wanda ya rike ni ana ce mashi Gaddu sarkin noma. So na sani zuri'a shi na cikin wani yanayi, suna cikin hali yanzu. In ba damuwa ina so in koma ƙauyen in je in taho da su
ko ba komi a musuluntar da su za mu samu lamu da hakan. haka ne Ko ya kuka gani? a'a ai wannan al'amari na baka goyon baya 100%. Saboda ko ba komi su ma muna so su karɓa addinin musulunci. Gaskiya ne, kuma wannan abin da suka yi ba karamin al'amari ba ne. Su kansu yana da kyau a tsame su daga cikin wannan al'amari, kuma amma mu ja hankalinsu da wani abu na rayuwa. Zan ƙara maka ƙarfi idan ka tafi da shi domin a yi musu siyayya wadatacciya. Idan da hali za ka iya jawo mana hankalinsu masu dawo gari su Sai mu tafi da su gaba ɗaya. in za su yi ba laifi ba ne, nan gidana ne zan ba su masauki. Ma malam bai karɓe su daga farko ba, ko dai ba na san ma malam abu da zai karɓe su. Shi ma ya bada wannan shawara. To alhamdulillah, to tun da abin ya zo da haka ni ma na ji daɗin wannan al'amarin. Na amince da wannan abin da kai. Don haka mu je yanzu in ƙara ma ko 50,000 ko 100,000 ko rike. Ka gane? Allah ya ƙara arziki. Gaskiya ka yi tunani da kyau. wannan kayan. Dare? Hajiya da dare. Lafiya sannunku. Wannan shine kudurin shine kuma abin da ya yi ba ta yiwa. Kai dare. Saurara. Suleiman wa'ina wani irin mutane ne? Kana ji ko? Kai dare. Kai. Ba inda zaka dauki ta rana da tanya ka kai su. Kada ka kuma kira na da suna dare. Ni suna na Suleiman. Wannan kai ka san shi. Amma mu dare mu shine muka sani. Kwarai ka. Ba ta yiwa. Dangar da ya mutu. Ku zo ku kwashe iyalinsa. Ku tafi da su su ta gayyara. Kwarai ka. Kai inda za a kai ta ba gidan gata bane ba a raba ta da wannan shigar da kuke yi. Kai ya isa. Ba zai yiwu ba. Sadda suka ta gayyara. Sadda gaddi ya kwanta kasa. Lokacin in kuke da damar da za ku taimaka musu, ku taimaka musu ba ku taimaka musu ba. Kai mare. Ni na dauki nauyin su. Kuma dan haka na amince, na yadda. Ta rana ƴan uwata ce, Kenya diya ta ce, saboda diya ƴar uwata ce. Na amince ba za ka cutar da su ba. Duk inda za ka je da su, ka tafi da su. Kuma in ga wanda zai sake magana. Kuma ni na amince da addinin da ka zo da shi. Kai mare. Bai yiwuwa yanzu ka zo ka bijire mana. Mare, ba zai yiwu ba. Ina gaya ma wannan. Saboda ba zai yiwu ka zo ka bi addinin da ba naka ba. Mare. Ka kyaye mu mare. Muna gaya maka wannan. Mu ce tinya. Kai mare. Kai za ka ba laka ne mare. Wame na ku ba za ku dauka mu can za ku samu. Mare, ku zo mu je min zuriya ta. Za ku samu a can ku zo mu tafi, ku zo mu tafi. Ba in za ku Mare, in ka ba addinin da muke mare. To wannan addini da ka shiga zaka kuka da kanka mare. Ka bi daga muga ka kuma kai asara. mu hade da kai. Kai hankali lokaci ne. Ka bi su mare kuma za ka gane kuran. Za ka gane kuran. Mare. Ba wani abu ya gani ba, dauda duniya ya gani ya bi. Abun duniya ya gani ya rufe masa ido. To saboda haka komai jiya ta dade sama. Sai ya dawo nan. Wai abin da nake so da kai. Wai kai kullum sai ka zo ka tsaya a waje kamar maroki ka zo mun kofar gida ka tsaya a waje, kai da gidanku ba za ka shiga ba. Sai na fito kana kintatar lokacin da zan fito ne sai ka zo ka tsaya. To kawo zan rika shiga in Allah ya yarda. To shikenan daga yau ka ƙara ganin ka zo nan gidan na zo na same ka waje. Me yake faruwa? Wato kawo shawarar nan dai da ka bayar. Alal hakika na ji na sami yarinyar nan ta amince. To alhamdulillah. Sannan mun je mun samu mahaifiyarta ma ta amince. Alhamdulillah. Wato shine nace bara na zo na shaida maka. Kai sai ka shige man gaba ka je ka shaida ma yan gida. To wato ni zan je ni nemo ma auren ke. To ai ba laifi. Wannan abun ba zan daina farin ciki a ciki ba. Zaman komai ya zo da zafi yakan kuma buɗe ya zama alheri a tare da mutum. Kuma in ka zo duniya ka zama abin tausayi har ka koma ga Allah. Ko me kake da shi inda kuɗin ba daɗi in ba kuɗin ba daɗi ba dai su bane rayuwan. To haka duniyar take half ce. Sai dai mu ce mun gode wa Allah gashi dai yanzu ina ta ganin farin ciki. Na ji daɗi da har Allah ya sa mutanen suka ta hau kan hanya kuma yanzu ka zo da cewa kai ma za ka faranta wa shi mahaifin yarinya shi ma wani abu ne.
malam idan ya gama ɗaukar karatu ya shiga gida sai in haɗa su da shi da yaya in zaunar da su shi da musu abin da ya kani ko ka fi son faɗa mata ita kadai ka gani yana da kyau a sanar da malam shi ma ya sani yau kake son in je ina ganin idan malam ya gama karatu sai in je in same su shi da ita yaushe kake so a je yau me zai hana ka tafi yanzu ba a'a ba magana yanzu an jima dai in malam ya gama karatu zan je in same su ko wai ta yaya kawai zan je faɗa ni ma dai yau ne karo na farko zan fara kiran ki da wannan suna ma'ana nana to nana kin ga rayuwa da na ɗauka ke kanwata ce uwa ɗaya uba ɗaya jini ɗaya ashe ba haka Allah ke nashi iko to yau gashi abin ya kai mu ga auratayya kin zama matata ni na zama mijinki na gode ba Allah, dama can akwai danƙon soyayya tsakanina da ke da kuma kulawa da juna, so Allah sa wannan abu ya ɗore a tsakanin so Allah sa wannan abu ya ɗore a tsakanin kuma Allah ya albarkaci wannan aure. Allah ya ba mu zaman lafiya. Ka san me nake tuna? Naman nan na ƙauye. To, dan kin yi wannan ba baki sa ba. Allah. Ai tunda baya an ce shi ne roƙo in ji Hausa. To, Allah ya ba mu. Amma wallahi rayuwa ta wuce. Ko? Wallahi ban ma so ina tuna irin wannan